alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. So in dai ka san ka jima da yin KYC ko kuma ka yi KYC naka ba su yi approving ba, so maybe a KYC naka akwai inda ka samu damuwa. So inda za ka duba wannan matsalar taka ko abin da za ka yi da farko za ka danna wannan three dash, okay? So ga inda aka sa KYC port, sai mu danna KYC port. Okay, so bayan ya buɗe ga nan wurin notification, kun gan shi? Sai mu danna kan notification. Sun ce man incorrect selfie with ID document, the selfie you have provided does not match the document. Please submit a clear unobstructed photo of yourself with holding the document. Kun ga nan dai suna magana akan hoton da na yi submitting wanda na riƙe da national ID card nawa. So sun ce ba ɗaya yake ba da hoton da yake zahiri. So that dole sai na canja shi kenan. Sai na sake canzawa. So kowa nan zai zo ya diba meye damuwan shi. Za ku ga suna notification. So in dai baka gyara wannan matsalar ba za su taɓa yin verifying naka ba har sai ka zo wurin KYC naka kuma ka zo ka yi